iyalan annabi tun da na san ku ba zan iya canza mazauni ba, iyalan annabi na zaɓe ku ba zan da zaɓar kowa ba, iyalan annabi babu abin da na nema kuma ba ku yi mun ba, iyalan annabi ku kuka mun haka ni ban rabu da kowa ba, iyalan annabi kun saba mini kyauta ba dan na kai ba, iyalan annabi ci na sha na ku ne ba wani yayi mun ba, iyalan annabi ba su tirar da na safa ku kuka samu ba, iyalan annabi ba na nema gun kowa in ba ku ba, iyalan annabi ku tausaya mini dan kakan ku gurin duba, iyalan annabi dan Allah dan annabi ba dan na kai ba, iyalan annabi ku agaza mini ku tausaya mini dan rabba, abinda mutum zai mun kwana shi ku yi mini na ku ina duba. Ina kaunar kwasan da Husaini da Fatima na mazan fama, da jagoran ku Muhammadu wanda da shi Allah ke alfarma, da wanda ya bi ku da gaske ya ba ku wilaya a masu hannun dama, ba zan so wanda ya bar ku ba ya ahalin da suke karban barma, a lallai san kwakwai wala sosai na ran zai ba daɗi, amma mun kama mun damke mun kankama ƴaƴan zuljudu, Allah afuwa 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 sassauci Allah alhadi, wallahi zakatan sun da ku sosai a tausaya mana ya adi, Allah zafin hanyar ya sa nan duka ba daɗi, muna neman ƙarin madadi wasu na cewa wai mun ji